نعم. باب من قعد حيث ينتهي به المجلس ومن رأى فرجة في الحلقة فجلس فيها. نعم. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل 3 نفر، فأقبل 2 إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب 1. قال فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الآخر فجلس خلفهم، وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن النفر 3؟ أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه. مكلفة مجلس من زان الله مجلس النبي صلى الله عليه وسلم، أما مجيئن من زان الله صلى الله عليه وسلم يميد مجلس كما مجلس الله ko ya zama Allah ne ake zuwa wajensa ko walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullah ko amma ahaduhum fa awa ila Allah awa ila rasulillah amma sai ce awa ila Allah fa awahu Allah amma al-akharu fastahya min Allah fastahya Allah wa amma al-akharu fa'arada Allahu anhu. Saboda haka wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mu dauke su da kula kwarai da gaske lamarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda zuwa wajen Allah ne da radi a gare shi, wal yasu billahi radi da Allah ne. Dan haka masu tsananta jin tsoro cikin shirka a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ce kar a kiyaye ba, amma ana akan tsananta jin tsoron har ya wuce iyaka. Kuma inda za mu koma cikin karantarwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za mu ga cewa sayyidina Rasulullahi da yafi kowa kishi na a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani Allah, za mu ga yaya ladabinsa sallallahu alaihi wasallam cikin magana a cikin abin da ya shafi janabinsa sallallahu alaihi wasallam, yaya Allah da ya halicce shi ma yake magana a cikin abin da ya shafi janabinsa, ya sahabbai suke fahimtar lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an bace shi. Mun dai ga wannan dai misali ne bayyananne kwarai da gaske, kuma yana nuna mana wato sirrin da ke cikin sa'iqus sa'adati da as-sariful ilahi, da ya Allah subhanahu wataala ga shi tare suka zo su uku, amma ji bambancin tafiya wal yazu billah. Maulana Allah ya kara masa lafiya ana cewa ta rana sun je a Makka, sai aka ce musu shekul islam ya zo, sai za su je masaukinsa ziyara. To da suka fito suka zo sun na zaune a reception, sai wani daga cikinsu yana ta mamaki don shi ya san matsayin mutumin, kuma yana mamakin irin sa'adar da mutumin ya samu a ce zai shiga cikinsu wajen wannan ziyara mai albarka. Ya ce wallahi sai daidai lokacin da za su haɗu da shehu, sai mutumin bayan gida lalura dai na bayi ya kama shi, ya tafi bayi toilet, ya je suka shiga suka gama ziyarar, suka gama duk abin da za su yi, suka sauko shi kuma yana bayi, ya gama abin da zai a bayi ya fito suka tafi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake abunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin masu rabo, samu cikin wanda sa'iqus sa'ada yake jan zuwa hadaran Allah da hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatu daga kowa da kowa, so da haka baya bukata zuwa ga wani bawa, da haka zai ja wanda ya so, zai kore wanda ya so, saboda buwayansa da wadatansa daga dukkan wani daga cikin halittansa. Kuma kaga wato wannan ba wani abu ne wanda yake kawai banda sa'iqus sa'ada ne, ba wani abu ne wanda za a ce wani aiki ko wani himma ko wani kokari, amma jiyan da aka sifanta shi fa'arada Allahu anhu. Allah ya kare mu. Na'am. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم رب مبلغ أو عام سامع. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر قال حدثنا ابن عون عن ابن سيرين عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه
ذكر النبي صلى الله عليه وسلم قعد على بعيره وأمسك إنسان بخطامه أو بزمامه قال أي يوم هذا؟ فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه سوى اسمه. لا إله إلا قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال فأي شهر هذا؟ فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. فقال أليس بذي الحجة؟ قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا ليبلغ الشاهد الغائب فإن الشاهد عسى أن يبلغ من هو أوعى له منه. la ilaha illallah la ilaha illallah. To wannan dai ga wancan ma'anan da Malam Mustafa ya ishara zuwa gare shi yanzu, wato ta yanda sahabbai cikin ladabin su da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana fasakatna hatta zananna annahu yusallihi ghayra ismihi, wato saboda girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai kira shi da wani sunan, sun san asharul haram ne, sun san zulhijja ne, lokacin aikin haji ne, amma da zai ce ai wannan watan safar ne, ya zama safar har abada a wajensu saboda girmamawansu ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da zai tambaye su wannan ranan wace rana ce, sun san ranan juma'a ne, su ce a'a, ya ce masu a'a yau litinin, shikenan ranan ya zama litinin saboda girma. Dan haka fasakar na din nan wato saboda girmama ba dan ba sani ba, a sai dai dan kawai suna ganin cewa abin da ya zo daga wajen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya. Da kuma wannan watan mustawan na tasdiki shine irin mustawan tasdikin sayyidina Abubakar ko ashe dukkan sahabbai ma suna da wani rabo a cikin shi na cewa duk abin da ya faɗa in kana kala fakat sadaka, kawai ba ma'aunin gaskiyar shine fito daga wajensa, ba wani sauran wani al-ihtikam ila al-mantiq ko wani abu. In dai ya faɗa to maganan ya zama daidai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka to rubba muballighin aw amin sami'in, mun sani ko fa inna shahida asa an yuballigha man huwa aw alahu minhu. Wannan ma yana daga cikin rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummansa, ta yanda wani zai ɗauki ilimi zuwa ga wanda yake ya fi shi an fahimtar ilimin kuma ya fi shi amfana da ilimin, sai ya zama wannan da aka nufa da ilimin kila manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, kuma kamar yadda muke gani a cikin ayoyin alkurani yanzu da yawa ko za a ga ayoyi ga su ga ma'anonin su mu yanzu kamar misali za ta tawala ru'atul ibil buhum fil bunyan, ai sai mu ga kai Allah sarki da ma magabata sun ga abin da muka gani ko a cikin tabbatan wannan su sun gaskata shi, wato saboda gaskata wasu da jinabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mu kuma mun ganshi aikata gashi duk yanda suke ganin abin, sai gashi yanzu wai inda mu dinnan ma mun san suru'atul ibil buhum ba wai shekara 100 ba, sai gashi yanzu ana cewa anan ne mafi tsawon gini a duniya yake ko gasa a wajen shine gasar tsawon gini Dubai, ko ba haka bane? Shekara duk inda kake magana nan shekara 30 ko 40 da suka wuce Sahara ce kahla, amma sai gashi wai yanzu su ne, kuma su ne typical ru'atul ibil buhum din. To saboda kaga wannan duka ashe manhu aw aminu saboda yaqini na mushahada da kuma sauran nau'o'in ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala yake amfana bai, yake azurta bayi, kamar dai duk abin da ya shafi sciences da dama na alkur'ani wanda sun kai matsayin qat'iyat, wata abin da dan adam ya isa zuwa gare shi na tabbatan waɗannan abubuwan da nusus ɗin alkur'ani suka faɗi, babu kokonto a cikin cewa abin da suke nufi kenan. Su magabatan mu Allah ya kara musu yarda sun yi rayuwa da abin watan bi shahidil quwwatil imaniya, mu kuma muna rayuwa da shi bi shahidil his. Allah ya ba mu kuma watan karfin kowar imani din ya hada mana da wani shahadar na his. Ba za mu tsaya haka nan ba, mu dan huta sai mu koma kuma mu karanta ko mu karasa zuwa ɗaya da rabi. Ina ganin gara mu tsaya haka nan sai mu tashi al-ilm qabla al-qawli wal amal. Karatu ne zuwa in Allah ya yarda, Allah ya amfane mu. Wannan hadisin da mun sani ya zo da lafuza da dama, za mu ga sun su ma zuwa gaba, wanda kuma yake nuna mana muhimmancin na karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma muhimmancin jini da dukiyan mutane
duk da na an ce inna dima'akum wa amwalakum alaikum haram ba yana nufin na musulmai kawai ga musulmai ba, yana nufin dukkan jini watan haram ne in ba da haƙƙinsa ba, dukkan dukiya na kowa da kowa haram ne in ba da haƙƙinsa ba, babu haƙƙin shiga ijtida'i. za mu gama inda jinin wanda ba musulmi ba har ma yake fin jinin musulmi haɗari ko man qatala zimmiyan aw mu'ahidan ko lam yajid riha aljannati wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza aman ko 40 kharifan ko na Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim.